Kamar dai yadda kuke gani yau ga mu a cikin jejin Darazo domin tabbatar da sasantawa da aka yi tsakanin makiyaya da Fulani, wanda yanzu haka hukuma Bauchi State wadda mai girma gwamna ya turo wakilansa da su sarkin Darazo da ɗan majalisan jiha na Darazo Local Government Suleiman Sa'idu da kuma shi hakimi kansa uban ƙasa sarkin Darazo da kuma uban gayya gaba ɗaya Talban Sadai shine ciyaman na Darazo Local Government yanzu haka, wanda aka je aka tarar da su Malam Bala da kuma Fulani domin tabbatar da wannan zaman lafiya na janye wannan fulaku da kuma sulhu akan hekta da aka yi alkawari za a daidaita, kuma an daidaita. Yanzu haka wannan cikin jejin ne muka shigo da hukuma da kowa domin a tabbatar da kowa an bashi hakkinsa a hukumance. Fulani su kiwon su, masu noma su noman su, kuma kowa ɗaya ne, ba bako ba nagari, ba Fulani babu kuma wadda ba Fulani ba, duk ɗaya ne. Yanzu haka ga mu mun fito an gama sasantawa, an janye, an yi maganganu masu muhimmanci, an fito hukuma ga ta yanzu haka ta fito daga cikin wannan jeji domin an kammala komai. Malam Bala ya yarda da kuma an yi hukunci daidai yadda ya kamata a gwamnatance. An nufi Sadai Local Government da Sadai District su ma domin a tabbatar da wannan zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ƙara mana zaman lafiya, Allah zaunar da ƙasar mu lafiya ga baki ɗayan mu, Allah